to ba damuwa tun da wanga ya sai yawa to jazakallahu khair tun da wanga ya sai a shi ke ba damuwa je na uku kwana na waki da lodo ko farai da lodo فرائض الوضوء كشي زعما تاشي باب فرائض الوضوء كو تو صلاة على النبي الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وأصحابه الذين آمنوا به وأيدوه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه جعلني الله وإياكم في زمرتهم يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم muna yi wa Allah godiya sarki mai kowa mai komai da ya sake dawowa da mu a wannan mazauni mai albarka a yau ramadan yana da kwana 24 ko ramadan yau yana da kwana 24 a jiya mun karanta farkon littafin malamin nan wanda aka san sunan littafin da suna ashmawi mai suna ashek abdulbari wanda jiya mu dan gajeren taliki a kansa to mu ajiye zuwa babi farahidil wudu to kai za mu tashi yau insha Allah tabaraka wa ta'ala kamin nan sai mu ansa tambayoyin da akwai wa'anda suke follow mu bisa kan facebook idan facebook gudan Suleiman Haruna nan yana sassayawa ku duka ku koma bisa kan Haruna Husaini ku duka kun iya komawa bisa kan Haruna Husaini wannan yana sayi gam amma wancan nan yana break sai san kana kan Suleiman Haruna kana iya juyawa ka koma kan Haruna Husaini wannan shi yana sai gam to Allah shi ne masani to bismillah wani tambaya ke gaban mu mai tambaya wai mutum da aka haife shi ba da aure ba ya zama limami mutumin da aka haife shi ba da aure ba ya iya ci limanci ko da ya iya zama limami ya ba da sallah su guda idan ba liman babu laifi amma ya zama limami ratibi malikawa sun karhanta to in mai shi ya yi hakuri za mu zo makaranta cikin littafin da ke gaban mu ga in ya so muka kai wuri sai mu yi bayani wadihan lakin a ra'ayin imamul buhari shi baya gani aibi bisa kan wannan mun lura ko to malam da zai zo gaya mana wannan matsala mun yi shi a cikin littafin nan mun kai wurin sai mu fayyace mishi abinda malamai suka fada dangane da wannan amma dai gajeren ansan da zan ba shi kenan ya zama limami ya ratibi malikawa sun karhanta to amma ba liman zai ba da sallah so ɗaya so biyu a masallaci babu laifi ko gani bambanci ya zama limami lafi a doke shi shine limamin garin a ba za a yi haka ba ko a hassasa masallaci shine limamin garin malikawa sun karhanta Allah shine masani yawa wai mutum ya yi Al-Qur'ani abu ne da yake ja'izi saboda Al-Qur'ani sifa ce daga cikin sifofin Allah domin kalamun layi ne maganan Allah ne Al-Qur'ani tunda maganan Allah ne kuwa magana sifa ne saboda shi rantsuwa da Qur'ani ya halatta mutum ya rantse da Al-Qur'ani
to amma rantsuwa da kanta shin ana son a yi ta ne? Ba a so. Sai a lokacin da abu ya zama da ƙarfi kwarai, a lokacin da abu ya zama yana da matukan muhimmanci, to manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi kansa yakan yi rantsuwa. Mun lura ko? Annabi sallallahu alaihi wasallam kansa yakan yi rantsuwa idan abin ya zama yana da muhimmanci. Yakan ce wallazi nafsi biyadihi, wallazi nafsu muhammadin biyadihi. Ka lura ko? Annabi na rantsuwa in abu ya zama yana da muhimmanci. To amma mutum ya rantse da alkur'ani mai girma, akwai matsala mai girma kwarai dangane da wannan. Amma babin halacci ya halatta, saboda rantsewa da Allah da alkur'ani kamar rantsewa da Allah ne, domin alkur'ani sifa ne cikin sifofin Allah madaukakin sarki, domin kalamullahi ne, magana ne na Allah madaukakin sarki. Abdullahi ibn Mas'ud ne ce idan mutum ya doki mushafi bi mana alkur'ani ya rantse da qur'ani, kafara ya kama shi kan kowane harafi guda da ke cikin alkur'ani mai girma. Wani kauli gare shi wai ba harufan ba kalmomi. To yanzu kai kaddara ko da ma ko da aya ce, aya nawa ne alkur'ani kake kama? Aya 6,260 da wani ayoyin kawai, da kalmomi sun kai ko 10,000 nawa ne, harfofin su ba iyaka. Wa'annan duk na san su, amma kaga kamar suna son su gudu, to asabun su da zama kaya kana ji kana gani shi ka sake wani abu. To yanzu me ya amfani wannan jama'a? Me ya amfani shi? Za ka yi rantsuwa mun kane halifan falyuhalif billah, rantse da Allah ya ishe ka, ce wallahi, ce billahi, ce tallahi. Kuma karkaran sai in rantsuwa ta kama dole. In ba haka ba sunan Allah ba kayan rantsuwa da abin da ya kamata mutum ya rika faɗi shi ya sashe ba. To amma wai ya halatta a yi da Qur'ani, ya halatta. Wayanda suka cewa ba a rantsuwa da Qur'ani sai da Allah nan, maganar su na da ban mamaki. Allah shi ne saukar da Qur'ani kuma maganar shi ne. Ka ce ba ka rantsuwa da Qur'ani sai da Allah, wanda ya rantsu da Qur'ani to da waye rantsu? Da waye rantsu? Yawwa to Alkur'ani sifa ne cikin sifofin Allah, shi sa rantsewa da Alkur'ani babu laifi. Annabi yana rantsewa da sifofin Allah, wallazi nafsi biyadihi. Sifa ya ambaci ba zatin ba. Mun lura ko? Allah shi ne masani. No, kamar zai a me yake tambaya ne, mutum ya ce na rantse da Alkur'ani, ai shi ne kawai. Amma ya je doki Qur'ani ya rika ya rantse bisa kan wani abu. To shi ne aka ce idan ya walwale wannan rantsuwa, to kafara ya kama shi bisa kan kowane arafi guda da ke cikin Qur'ani. Wanga shi ne magana Abdullahi ibn Abbas. To kafara kowane arafi guda ai ka mutu ba kai ba. Don ko kai ke ciyar da Chinese, saboda itamu asharati masakin, kowane harafi guda miskinai 100 za ka yi lissafi harufa hal guda nawa kenan. To duka dai saboda su sananta wa mutane a kiyaye. Wannan shine abin da akwai. Allah shine masani, Allah ya ji tausayi. Mai tambaya wai an zana bismillah kan surori duka cikin Qur'ani. Shi ne da an ka zana nan. Wadansu na boye, wadansu kuma na bayyanawa. Amma amin ba shi cikin Qur'ani, amma shi kowa na amsa shi amin. Masha Allah. Kuma wai sahabin da aka ce ya kawo da hadisi ya ce mashayi. Allahu akbar. Na farko ana neman bayani kan na farko dai ba mashayi bane. Abu Hurairah ba mashayi bane. Kuma hadisin hadisi ya inganta ta hanyar Buhari da Muslim da ashabu sunan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce iza ammana al-imamu fa aminu. Idan liman ya ce amin ku ce amin. ji annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wani ruwaya fa innahu man wafaqa ta'minahu ta'minal mala'ika, man wafaqa ta'minuhu ta'minal mala'ika ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Wanda fadin amin shi ya dace da mala'iku kuma suna fadi, to abinda ya aikata na zunubai Allah madaukakin sarki ya yafe.
saboda shi a ce ami a cikin sallah umarni ne na annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sa'annan akwai abubuwa da yawa cikin sallah ana fadin su amma ba rubuta shi cikin alkurani ba. Sami Allahu liman hamidahu ai ba rubuta shi cikin alkurani ba amma ana fada. Rabbana wa lakal hamdu ai ba rubuta shi cikin alkurani ba amma ana fada. To shi manzo Allah shi yazo ya translate mana abinda ake nufi da sallah. Da Allah ya ce ku yi sallah sai ya zo ya yi sallah ya gwada mana irin wanda Allah yake so. A cikin sallolin shi yana cewa amin, ya ce mu ce amin, ai mun gane ko, kuma ya ce sallu kamar ra'aytumuni usalli. To amma inda yake malamin ke da iskali shine ga Fatiha bismillah na rubuce karara kuma yana na cikin Qur'ani amma ba a yi. To ina so in ce wanda duka bai yin basmala yayi kokari ya karanta basmala. Amma ya boye ko ya bayyana wurin ne magana. Amma ba a yi a yi, amma a boye in kana so ko ka bayyana in kana so, amma ba ka karantawa sam wannan kan sallanka akwai mushkila, akwai matsala kai in dai ba ka yi sam. Kun lura da difference, wan bai karantawa sam amma wanga yana karantawa amma yana boyewa, domin hadisai in ka bi bayan su duka wanda ya ce Allah bai karanta ba hadisi guda ne amma hadisin mutum guda ne kuma ya zo da shi da alfas, ya zo da shi bai bayyanawa, ya zo da shi banji yana karantawa ba. A yana yi yana karantawa kai ne ba kai ne ba, kai ne ba ka ji ba, sannan ya zo da cewa wai bai karanta ba. To ka gani duka ruwayin Imam Anas ne, lam yajhar bil basmalati, bai bayyana basmala ba, bi mana ya yi amma bai me ba. Da ruwayan banji yana karantawa ba, yana yi wa yana yi kai ne baka yin me, kai ne baka ji. Sannan ruwayan da cewa lam yakra bismillahir rahmanir rahim, bai karanta bismillah ba, wanga shine ruwayan da ya fito sarahatan. To amma akwai ruwaya opposite shi daga Anas no sallaitu alfan nabi sallallahu alaihi wasallam fakara'a bismillahir rahmanir rahim, sai ya lokaci yana yin wannan kuma yana bayyanawa. Sannan in ji Professor Ahmed na Sudan, wai musulmi na bashi mamaki kan sha'anin bismillahir rahmanir rahim. Alkur'ani ya ce in za ka yi karatu ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Kai za ka karatu alkur'ana fasta'iz billahi minash shaitanir rajim. To shin karatun nan fatiyan da ke cikin sallah karatu ne ko ba karatu bane? Kuma Allah ya ce za ka yi karatu kai me? Allah ya ce banda na sallah? Allah ya ce banda na sallah? Bai ce banda na sallah ba. To me dalilinka na rashin karantawa? Maganar ta'awuz yake yin nawa da yake nan. Na biyu, wai in sun doki Qur'ani musulmi sai su bude, in sun bude sakiya ne, sakiyar sura, sai ka ji sun ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim sai su fara karatu gaba daya. Amma in ce dai farkon sura kurum suke farawa da basmala. Shine yace wai Allahn da ya ce maka in za ka yi karatu ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, shi kuma ya ce wani abu kuma ka yi karatu da bismillahi, ikra bismi rabbika, kaji ka yi karatu da sunan ubangijinka. Sunan ubangijin nan shi aka fashi kan kowane sura da bismillahi rahmanir rahim. Matsalan karanta shi a cikin sallah, mai sallah na da zabi saboda yawan tarin hadisan da ingancinsu, ko ka bayyana ko ka boye, amma baka karanta ba wannan kan bai dace ba. Sannan akwai hadisan da ya nuna manzo Allah yana ta'awuz wa hasatan sallar tarawih da sallar nafila na dare. Wannan ruwayatin da ya zo gare shi duka ya bayyana bismillahi rahmanir rahim, amma cikin sallar farilla kai ne ake bai bayyana ba ko ya bayyana. A wannan ma wani ya bayyana wani bai bayyana ba. Watakila direction zuwa malamin wai amin hadisin annabi ne, sa'an nan kuma rawin ba mashayi ba ne. Akwai wasu mutane suna da problem da wa'yansu daga cikin sahabban annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, to daga cikinsu kuma suna reject wannan kalma na ami, lakin akwai maza'ibin da ba su fadin ami. Daga cikinsu kamar abadiya,
wayanda yanzu suka bayyana da sunan istikama ba sa bayyana amin a cikin sallah, sun ce wai fadin amin magana ne. kun lura da kyau? wai magana kuma ba a yin magana a cikin sallah, kuma hadisin da ya ce amin a wurinsu bai inganta ba. to in bai inganta ba a wurin mutum ba ka iya tilasta mishi, amma me yasa bai inganta ba ya kamata ya kawo maka dalili. to su hujjansu wai hadisi in ma ya inganta to ya yi karo da wa qumu lillahi qanitin. Allah ya ce kun tashi za ku saya can cap ma Allah madaukake sarki, kada ku fuskanci kowa, kada ku yi wani abu da ba. to wannan wa qumu lillahi qanitina, daga cikin qanitina ne aka rawaito daga annabi Muhammad, kuma sallu kama ra'aytumuni usalli, kuma ya ce iza ammana al-imamu fa aminu, kuma shi aka saukar ma wa qumu lillahi ne. idan muka doki zahirin wa qumu lillahi qanitina, wai ku saya kuna masu kaskantar da kai ga Allah tab, to in kai ruku'i fa ka saya baka ai ka move ko baka move ba, amma wai baka daman move. annabi Muhammad shine ya koya maka wannan, mun lurar ko? to Allah shine masani. ko wani audio da kwanaki aka aika da wani ya kawo hadisin amin ga cikin sababbin yaran da suka fara karatu, wai this hadisi da karanta shi na kasan is fabricated one. la haula wala quwwata illa billahi. Allah da ya ji tausayi mu. hadisi littattafai kamar guda 12 ingantattun littattafai, kutubu al-mu'tamida duka suka rawaito hadisin nan, amma kawai kuma da sanadi ka zamna gidanka kawai don ka samu whatsapp kawai ka ce wai is fabricated. hadisin Buhari ya rawaice shi, Muslim ya rawaice shi, Musnad Ahmad ya rawaice shi, Tirmidhi ya rawaice shi, Nisa'i ya rawaice shi, Ibn Majah ya rawaice, Abu Dawud ya rawaice shi, yana daga cikin Musnad kuma na Imam Darrami. wayannan duka su rawaito wayannan hadisi da sanadi ka zamna ka ce is fabricated. Allah dai ji tausayin wanda ya bani audio sai na ce shi ya fabricate, shi ne fabricated ba hadisin ba. hadisin ka yana da sanadi kuma ya inganta. Allah shine masani. je gaba. to na karshe wai mutum ka shiga masallaci ranar juma'a imamu na hutuwa kai na fila ko ka zauna. masha Allah, sabuwar magana. wallahi mas'ala ce khilafiya mai kuma karfin gaske a tsakanin malamai. malikawa suna karhanta yin nafila karhan shadidan, bal a wayansu akwai da nasu sun haramta. idan liman na hutuba in ka shigo masallaci kai nafila, suka ce in ka shigo ka zanna. hanabila suna ba da dama in ka shigo kai nafila. hadisin da wayancan ke hujja da shi malikawa ke hujja da shi na hanawa. hadisin Sulaika ya shigo masallaci, manzon Allah yana hutuba, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce da shi ka yi raka'a biyu, sai ya ce a'a, annabi ya ce tashi kai raka'a biyu. to ka gani annabi na hutuba ko ya kuma ba sahabi umarni yayi me, yayi nafila. shi sa in an shigo ana hutuba ana yin me kenan? to hadisin ba gajere ne kamar yadda ake karanta shi rabi ba. Ahmad bin Hanbal ya rawaci hadisin da sauwan shi duka. shine wanga mutum ajiji ne, mabukaci, amma ba mai bara ba. ranar juma'a in ya zo masallaci akwai mutanen da ke zuwa suna mishi alheri, amma bai fitowa fili yana bara, amma sun san halin shi kamar bai da shi, shi sa in suka shigo masallaci suna zuwa su mishi alheri. to wanga ranar wanga juma'a ga ya zo cikin kurarren lokaci, hal an fara hutuba sannan shi ko masallaci. to shine manzo Allah ya tada shi ya raka'a biyu, wato masu bashi sadakan da suka saba su ga kamar ya zo in an kare sallah su te su bashi. kun gane magana? shi sa annabi ya tada shi ne da wani abu la hikmatin, saboda a gaishi a ga ya zo a bashi abinda aka saba bashi. sannan malikawa suka ce idan an tada shi ne da hikmatu ta shari, to wannan bai halatta wa kowa, saboda mai kowa ya yadda idan ka shigo ana sallah
sallan farilla ba za ka yi nafila ba sallan za ka biyo ko ba haka nan ba. To suka ce wai hutuban juma'a na raka'a biyu ne na sallar azafarin da aka rage muku aka mai da shi hutuba. Sai sa liman ya hau minbari ya fara hutuba kamar ya fara sallah ne. In ko an fara sallah ka shigo ana sallah ka yi nafila ne ka jiwon ko ka jiwon sallah gaba ɗaya ne, ka jiwon sallah gaba ɗaya ne. To idan wannan ta'abiri nasu ya zama haka shi dai in ka shigo ana hutuba kamar an yi wani abu kamar an fara sallah. Kun lura ko wayancan sun ce hadisi ya ce in ka shigo masallaci kar ka zamna sai ka yi tayyatul masjid. To kuma ka shigo ko da hana hutuba in ka zamna ka yi abin da aka hana ka. Sai suka ce wata rana wani mutum ya shigo masallaci kuma manzo Allah yana hutuba, shi wannan mutum yana sassallake mutane yana neman ya zo gaba, sai annabi ya ce kai ka muna na ladabi zamna. Manzo Allah ya bari ya zamna. Kaga shi ba bari yayi me ba, a bari yayi me ba, a bari yayi tayyatul masjid ba, kuma ba kyale shi yayi me yayi raka'a biyu ba. Da yin raka'a biyu nan na da muhimmanci a lokacin nan, da shi a ce saya wurin kai raka'a biyu, amma sai aka ce me yayi me ya zamna. Kun lura da magana su ba za ka faɗi ba. To saboda shi yasa malikawa ne ba sa ganin cewa in ana hutuba kana da dama ka yi nafila. Wayanda sun ka ba da dama a yi nafilan su kuma suna da sabani cewa nafilan ka da za ka yi idan liman na cikin hutuban shi na farko, wato kana da garanti ka kare bai kare hutuba ba, ka lura ko, amma yana hutuba na biyu kar ka yi nafila. Wayansu kuma suka ce idan masallacin ya cika da mutane da ka zo kana wajen ciki baka shigo ba, kana da dama ka yi nafilan waje, ka yi nafilan waje, amma matukan ka shigo kar ka yi nafila. Wanga duka magana ne da babu sanani ra'ayi a kai, amma dai ina ganin in ka shigo ka zamna hujjan ya fi karfi. Amma na shiga wani lokaci na ka yi nafila don yanzu mutane suna ba samun mutane. Halbin bayan ka ake yi in baka yi nafilan ban ka zamna. Akwai wani yaron da ya yi wurin bintu ya sunan shi Amara ko mene, yanzu yana bu samarin yawa wata rana sai da ya bi ni ya yi mini wa'azi cikin masallaci daga bu. Na shigo liman na hutuba na zamna da aka kare sallah sai da ya bi ni ya mini wa'azi. To na duba shi na karbi wa'azin na ce mishi na gode sai na wuce. To me zan yi? Yanzu zan siya ina maganar muhawarar dalilai da shi wala ba zan gaya mishi wanda na san yadda yake ta da kama me za ka yi, kana da keshi haka da keshi. To mutane su bar sananta bisa kan irin wa'annan ra'ayi ne guda biyu, kuma kowa wali kullin wujhatun huwa mawalliha, kowa na da hanyar da ya doki yake dalilin shi kai Allah shi ne masani. To me ke gaba yau ya isa ko mu dakata a hakan, ya so mu samu karatu mu gani ko mun yi dewa. To ya yi kyau, za mu koma cikin littafin mu na ya sunan shi kitabin ashimawi. Jiya mun saya bisa kan babu fara'idil wudu ko babi da zai mana bayanin farillan alwalla wa sunanihi da kuma sunnonin, wa fada'ilihi zai kuma yi muna bayanin alfada'il shine mustahabbai. Jiya babin da muka karanta mun karanta akan abubuwa da ya shafi wani abu, ya shafi ruwa. Mai magana game da ruwa mai salki da wanda bai da salki, da yadda ruwan in ya sake kwala, da ababen da in ya shiga cikin ruwa ka yi amfani da shi al'ada amma ba ka amfani da shi mai ibada. Idan ruwan asalin ruwa fari ne shi ka zo kaga ya zama green ya sake kwala, ka lura ko idan abin da ya sake shi nan ba najasa ba ne ka yi su al'ada, amma in najasa ne ba ka yi su al'ada kuma ba ka yi su mai ibada. To akwai wayansu tambihat dan kaɗan da nake son yi, ya zo a cikin watakila matani na inziya. Mun zo mu karanta shi dai, amma saboda idan ka zo ka iske ruwa inda yake ruwa makwancin ruwa cikin daji, saboda kiyawan wurin ya bari ruwan ya zama gare, ka lura wanga ruwa shi ma ya yi mai ya sake kwala, amma ka yi alwala da shi kuma ka yi wanka da shi, saboda asalin inda yake kwance shi ne wani abu sababi. Kamar misalin ruwan kanwa ne da kuma ruwan gishiri,
haka kuma ka je ka iske ruwa kaga ya yi green ko don dadewan shi ya sa ya sake wani scent. Ai mun gaya muku in scent ya sake bayin mai kuma, to amma wanga ya zama na dadewan da ya yi wurin ya sake mishi scent an yi amfani da shi, tun da dai ba wani abu ne ya shiga ciki daga waje wanda ba daga asalin ruwa ba, gansa kuka ya fito cikin ruwa, wannan duka zai yi alwala kuma zai yi wankan janaba. Magana ya yi wadiya. To saboda wannan ababa ne nake so in muku tambihi akai, Allah shine masani. To babu fara'idil wudu'i wa sunanihi wa fada'ilihi, babin da ke yin bayanin farillun alwala da sunnoninta da kuma wani abu mustahabbanta. Amma fara'idul wudu'i, mala ya ce amma farillun alwala fa sab'atun, farilla ne guda 7. Na farko an-niyya, shine mutum ya kulla niyya a cikin zuciyarsa. Na kara maganar zuciya, mala ya ce niyya kurum, ka lura ko? To amma niyya ana kulla shi ne mai a cikin zuciya. Sa'an nan kuma a malikanci za ka kulla niyyan zan yi alwalla, ya kamata wanga niyyan zan yi alwalla ya shiga ciki, ko kuma niyyan dauke wa kaina kari na fusarin da kai ko bayan gari ko iska, ko niyyan abin da zai halatta mini yin ibada. Wanga duka ya kamata dayan ukun ga ya zama yana tare da niyyanka a lokacin da za ka yi alwala. Hisa na farko niyyan nan kuma ana yin shi ne inda gaslil wajihi, a lokacin da mutum zai wanke huskansa, lokacin zai yi niyyan alwala. Bi ma'ana da ka ajiye ruwa ka fara wanke hannu, kana kurkure baki, kana shaka ruwa, lokacin don niyyan alwala ba ta taso ba tukun, saboda ababen da kake yi sunnoni ne. Yayin da za ka wanke huska lokacin nan ka kai kan farilla, a wannan lokaci ne kulla niyyan ya zama dole. To amma da mutum ya kulla niyya tun lokacin da zai fara kan ya kai wurin huska, to niyya ta yi kuma alwala ta yi. To amma baka kulla niyya ba har ka kai wurin huska, ka wanke huska ka kare har ka ci gaba da alwala, to ka yi ba niyya kuma ba alwala ba ta yi ba, domin niyya farilla ne. Innamal a'malu bin niyyat. In kai kawai ka wanke jikinka ka komo baka kulla niyya ba, kai da wanda ya taba wani mai ko oil ya shashare fuskar shi duka kun yi abu iri guda. Sai sa ba zallar ruwan ne ake son ya bi jikin gabobinka ba, tare da kulla niyyan cewa ibada za ka yi a lokacin da kake wankewa. Saboda haka aka zaben maka ruwa. Wannan magana ya yi wadiyar. Jama'a a kula da wannan abin, domin in ba haka nan ba ka dawo da sunan wai kayi alwala amma ba kai mai ba kai alwala ba. Idan fita ya zo ya wanke fuskar shi, ya wanke hannun shi da kafan shi ya wuce, to kai ma da simtin kai. Ai kai ma abin da kai kenan. To amma me ya bambanta naka da nashi? Yau wato, saboda shi in baka kulla niyya ba me? To na farko anniya kuma ana yin ne inda gaslul wajhi. Wa gaslul wajhi ko? Da kuma wanke huska. Niyya ana yi ne wurin wanke huska. Na biyu shine wanke huskan da kanta. Wa gaslul yadaini ilal mirfakaini, da kuma wanke hannaye guda biyu har zuwa gwiwan hannu. Kalmar har zuwa gwiwan hannu wato dole a shigar da gwiwan hannu cikin, ya zama da ka wanke har gwiwan ma ka wanke. Amma in ka ce har zuwa gwiwa ce ka kai daidan gwiwan kamar gwiwan, alwala ba ta yi ba. Shi yasa dole a shigar da gwiwan hannu kuma ta waje, ta ciki kuma daidai tsakiyar makin nan wanda ya yi layin nan, dole ruwa ta wanke shi ta wuce wurin. Jama'a mun lura da kyau, daga insidinka daidai rabin nangan nan ya kamata ka wanke ruwan nan ya tabbatar da duka ya wuce wurin. Sannan daga waje kuma dole an wuce abin da yake gwiwanka, dole ne a shigar da wurin. In baka shigar da nan gaba to baka yi alwala ba, in kai sallah kuma baka da sallah, Allah ya kiyaye. Sa'an nan kuma wa mashur ra'si, da kuma shafan kai. Shi kuma kai ana shafawa ne har zuwa daidai junjuman nan, kashin nan na kai inda yake tattare da kwakwalwa, a shafa shi dukka baki daya, shi kuma farilla ne. Wa gaslur rijlaini ilal ka'bayn, da wanke kafafu guda biyu har zuwa idon sawun mutum,
shine kashin nan guda biyu da ke fita daga saman kafan mutum wanda ke raba gwiwan kafa zuwa kasan nan, kowa na da kashi guda biyu a wurin. To wannan wuri shi ake kira ku aini. To wannan kasusuwa guda biyu na gefen nan da na gefen nan duka suna bukatar a gama su da wankewa da ruwa, a lokacin nan farillu yake cika. To abinda za mu yi tambihi a kai kamin mu wuce gaba shine gasulul wajihi, wanke huskan nan. Abinda ake cewa huska shine daga inda gashi yake sira na mutum har zuwa karkashin wani abu haban shi nan, dabda inda makogoron mutum ke start zuwa kasa nan shine wuya, amma daga nan ga duka ya shiga cikin huska, haban nan duka ya shiga cikin huska, dole a wanke su. Wannan shine ta sa'idin sawo. Sa'an nan fadi kuma daga fatan ga na kunnin ga wanganga zuwa fatan kunnin nan ga, shi kuma dole a gama su da wankewa. Jama'a mun lura da kyau. To idan ka bar wani bangare a cikin wannan wuri baka wanke ba, to ka tabbatar da baka yi alwala ba. In baka yi alwala ba kuma baka da sallah, saboda wanke huska farilla ne. To shi kuma dole a gama shi min bati sha'ar ila asfali zikri wa ma bai da sha'mataini alhuznaini, sama zuwa karkashin nan. Cikin karatu da muka yi magana ya hirruna lil azkani, ai mun gane ko suna faduwa bisa kan me al azkani, shi muka fassara shi da me da huska, saboda azzikri kuma yana cikin wani abu, yana cikin huska. To saboda haka wanke shi ya zama dole. Wanke hannu zuwa wuyan hannu da kuma shafan gashin kai. A wurin kai ba ce da wanke kai ba, aka ce da shafan gashin kai. Amma wurin kafa kuma malam ya ce wa gasulur rijilaini, da wanke kafafu guda biyu ilal ka'baini zuwa idon sawu. Wal fawru, da yin alwala cikin gaggawa. Ma'anar yin alwala cikin gaggawa shine da ka fara alwala ka saya ka ci gaba da yin alwallan tun farawa har karshe. Amma idan mutum ya fara alwala bayan ya wanke hannu, ya kurkure baki, ya wanke fuska, sai ya saya ya amsa magana, ya yi fira da wani zuwa an jima kuma ya komo ya zo ya ci gaba da wanke hannu, to alwala ya bata, tun da an samu break tsakaninsu, wanda break nan kuma ka iya ka avoidin shi. Don akwai wani break ba ka avoid. Mai ke kawo shi? Ka fara alwala jikin pompi, shi aka dauke ruwa. Kaga yanzu ba ruwan da za ka yi ne, za ka continue, kana ni da ka je ka samu, ko kuma ka fara alwala shi ruwa ya short, ko ka fara alwala wani abu ya buge ruwan ya zube. To wannan breakin da ya shigo ga baka da choice, shi ka je ka nemo sabon ruwa ka continue daga inda ka saya. To amma ka fara alwala sai aka kira ka kan talfo, sai ka doki talfo ka receive, ka so mafiranka tukuna kai maganganu ka ba da ansa ka ajiye, sannan za ka continue alwala ya bata. To saboda shi malan alfawru shine almuwalat, ka zarce da ka fara har karshe, shi kuma farilla ne daga cikin farillun alwala. Wata diliku, da kuma cuccudanyawa. Ma'anin cudanyawa shine idan ka zuba ruwa a hannunka, ka doke hannu gudan ka gugguga fatan jikin duka ya tabbatar da ya samu ruwa. Yin wannan abu farilla ne. Ku lura da kyau, in aka ce wanke abu ba shi ne ka zuba mabin ruwa ba, jama'a. Kun lura? Saboda ababa guda biyar da malikawa suka ambaci cikin guda bakwai ga, guda biyar Kur'ani ne. Ya yi wallazina amanu idza kumtum ila salati, idza kumtum shine niyya ne. Sa'annan faksilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiq wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum. Kaga mun samu niyya, mun samu gaba guda hudu da za a wanke, an samu biyar. Amma alfawru shine kai da gaggawa, karka break, saboda manzo Allah ba a taba samu ya start alwala ya sai yayi wa magana ba har sai ya kare tukuna. Sannan addalku, malikawa sun kara dalku cudanyawa, saboda su wai wankewa ba in ka zuba ruwa kan abin ba shine ka wanke ba, wankewa shine ka yi mana, shine ka cucudanya ka gugguga. Yanzu mutum ba ka riga ya ce ka wanke, she ka soma cikin ruwa, she ka loko ka wanke, wani abu ne ka wanke, she ka gama shi ka yi mana, ka murda, shine ka yi mana. To Allah ya ce a wanke, saboda shi su sun kara sharadi na gaba, shine in ka zuba ruwan
sai kuma ka bi jikin fatan kuma da ruwa ya gugguge. In ka zuba zallan ruwa haka a hannunka ko da hannun ya jike amma baka gugguga ba to ka bar farilla guda ba ka da alwala, in kai sallah ba ka da sallah. Allah ya iya mana. To zan repeat. Wa fara'idul wudu'i sabhatun, farillun alwala guda bakwai. Anniya, farko niyya, wa gaslul wajhi, wanke huska, wa gaslul yadaini ila almirfaqaini, wanke hannaye guda biyu zuwa gwiwan hannu, wa mas'ur ra'si da shafan kai, wa gaslul rijlaini da wanke kafafu ila alka'abaini zuwa idon sahu, wal fawru da yi da gaggawa, wat tadliku da kuma cuccudanyawa. Fa hadhihi sab'atun, malam yace wa'annan sune farillu guda bakwai. Lakin sai dai yajibu alayka fi ghaslil wajhi, ya zama wajibi a kanka a lokacin da zaka wanke huska, an tukhallila shahra lihiyatika, shine ka sassefe gashin gemunka. Idan kana da gashin gemu wajibi ne a cikin wanke huska ka sassefe shi. In kana shaharul lihiyati hafifan, idan ya zama da gashin gemun ba mai yawa ba ne, dan kaɗan haka irin nawa, to wurin wanke huska alwallan nan dole ka sa yatsanka da hannu ka goggoga ka tabbatar da ruwan ya shiga karkashin fata, matukan gashin bai da yawa. Tazharul basharatu tahtaha, gashin gemun da yake bai da yawa fatan na iya bayyana, to sassefe shi cikin wanke huska wajibi ne. Wa in kana kasifan, amma idan ya zama da gashin gemun bai da yawa, fala tajibu alayka takhaliluha, lokacin in zama gashin na da yawa to wai sassefe shi bai zama dole ba. Kun gane difference? Gashi mai yawa shi wanke shi ake yi, kana jika hannunka da ruwa ne ka bi da ko'ina. Gashin da bai da yawa kuma kana sa hannu ne karkashin gemu din ka tabbatar da ruwa ya shiga karkashin fatan da gashin da ke ciki duka. Nan ga malam ya ce wa in kana kasifan, amma in ya zama da gashin na da yawa, fala yajibu alayka tahliluha, sassefe shi bai zama ka wajibi ba. Wa kazalika yajibu alayka fi ghasli yadayka, ya kuma zama wajibi a kanka lokacin da zaka wanke hannayenka, tukhallila asabi'aka alal mashhur, wajibi ne a kanka ka sassefe yasosin hannunka. Wannan shine zance da ya zama mashhuri a mazhaban malikanci. A wurin wanke hannu dole ka sassefe yasosin hannu in ji malam. Wannan shine kuma kauli mashhuri. Wa amma sunanul wudu'i, amma sunnonin alwalla fa samaniyatun, guda 8 ne. Gobe kan mu kare karatu na tambaya farilla alwalla nawa ne? 7, ko ba haka nan ba? Yana daga cikin hikima na karantarwa a gaya maka adadin idan suna da yawa, saboda koda ka zo lissafi ka san 7 ne, in kai ta tunani, in kai ka kidaya 3 ka san sauran nawa, in kai ka kidaya 4 ka san sauran nawa, in kai ka kidaya 5 ka san still dai akwai nawa. To in ka kidaya 6 kuma yawwa, to shi sa an gaya maka 7 sannan ka maka lissafin su. Ka lura ko? Yanzu kuma sunnoni kuma an ce 8, su kuma za a yi lissafin su. Fadin adadin yana baka dama ka san su, domin in ka manta guda dai inda ka kidaya 7 ka san sauran nawa, definitely sauran guda ka nemi ka san inda yake. Magana ya yi wadiyar ko? To a nan ga ya ce wa amma sunanul wudu'i, amma sunnonin alwalla fa samaniyatun, guda 8 ne. Gasulul yadaini awwalan ila alqu'aini, farko wanke hannaye zuwa wuyan hannu. Wanke hannun farko na farilla shi wanda ake wankewa bayan an kare fuska, kuma wannan wuri idan za wanke an gama da wanga har zuwa nan. Wash, mutane na mistake kwarai a wurin alwallan ga nan ga bisat. Idan za ka fara alwalla ka wanke hannayen kanga nan zuwa wuyan ga, wannan wankewan ga na farkon ga kamin ka kurkure baki ka shaka ruwa shi sunna ne. Amma yayin da ka wanke huskanka ka kare, in ka zo za ka wanke hannu zuwa nan ga,
baka cewa ai na wanke shi cikin sunna da farko, no, ka gama da shi kuma har sai ka gama da shi duka ka kuma sake wanke su kuma a wannan wankewa kuma ana son ka sassefe hannunka. Kun gane magana? Da yawan mutane domin ya wanke farkon nan in ya zo wurin hannu sai ya fara daga nan ga ya wuce ya je nan ga, a'a in ka yaka ba ka yi alwala ba, don wanda ka wanke sunna ne, wanda ake neman ka wanke yanzu shine farilla. Da ba ka yi na sunnan ba a wurin farillan kai ko ina da tayi, amma na sunnan ga bai dauke maka na farillan nan. Maganan ga yayi wadiyan Allah shine masani. Wa amma sunanul wudu'i fa samaniyatun ghaslul yadaini awwalan ila alqu'ain, farko mutum ya wanke hannayensa zuwa wuyan hannu, wal madmadatu da kuma kurkuran baki. Yanda ake kurkure baki shine in ka sa ruwa sai ka sheka ruwan cikin bakinka sannan ka zubar, shine ka kurkure. Mu muna dandana ruwan ne, baka samu sunnan kurkuren baki ba. Ana sa ruwa baki ne a shekin shi cikin baki sannan kuma a zubar, shine an kurkure. Amma mu muka yaka kurkurewa shine in ka sa ka shekin shi sa'an nan ka fitar. Malam yace wal madmadatu da kurkuren baki, wal istinshaq da kuma shaka ruwa kuma shine jazbul ma'i bil hanfi. Mutum ya dibi ruwa cikin hannun shi sai ya sa hancin shi ya ja ruwan ya shiga ciki, shine ka shaka, ka ja ya shiga. Masu shaka taban nan ba da suke yi ba, in suka sa sai su yi mai, sai su ja shi ya shiga, to wannan shine shakawa. Amma mu muna susuna ruwan ne, yana tabawa ne ya hakan ganga kawai ya zubar. Wannan duk baka da sunna na alwala da ake nema ka yi wurin waɗanda ke ganin farilla ne ko wajibi, baka da alwala. Allah dai ji tausayin mu. Wal istinsar da kuma fyacewa shine bayan ka ja ya shiga ka kuma fyace ruwan da ka sa nan ya fito. Malam zai yi bayani. Al istinshaq wa huwa jazbul ma'i min al anfi, shine jan ruwa da hanci. Wa raddu mas'ur ra'asi, sannan mai da shafan gashin kai. Shafawa farko farilla ne, ka komo da hannunka baya ya kuma komo gaba, shi sunna ne. Wa mas'ul uznaini zahirihima wa batinihima, da kuma shafan kunni guda biyu, bayan kunnin da cikin kunnin, shafan su kuma wani abu ne, sunna ne. A shafa haka hannun kuma ya shiga nan ya goge ya bi cikin layin nan da ke cikin kunninka duka, kowane fatan da ke wurin ya tabbatar da yasanka da ruwa ya yi yawo ciki. Wannan shine sunna na shafa kunni. Wata jididul ma'i lahuma, da kuma sassake ruwa a tsakaninsu. Me ake nufi da sassake ruwa? Da ka dibi ka sa baki ka zubar sai ka dibo sabo, ka kuma sa ka zubar ka dibo sabo, shine ka sassake. Amma da ka dibi guda kawai shi ka dibowa guda ne, baka sake ba. Kun gane difference? Haka wurin shakar ruwa kuma in ka dibi ka shaka sai ka dibo ka shaka, ka dibo ka shaka. Haka kuma wurin wanke huska, in ka dibi ka wanke ka dibo ka wanke, amma ba ka dibi so guda ka wanke sai ka saura kana gogowa. Wannan duk baka samu sunnan da ake so ba. Don haka tajdidul ma'i lahuma, sassake ruwa a tsakaninsu. Wani na ruwan da ya shafa kanshi da shi yake shafa kunni. To ka shafa kai ka mayar sai ka sake dibo sabon ruwa sannan ka kuma shafa kunni, wannan kuma sunna ne. Wa tartibu fara'idihi, kuma jera farillun alwala wannan bin shi kuma sunna ne. Daga ina wanke farilla ke farawa? Daga huska. Bayan huska sai hannu, bayan hannu a shafa kai, in an kare kai sannan a je kafa. Da mutum zai wanke huskan shi sai wanke kafan shi, sannan zai wanke hannu sannan ya shafa kai, to ya yi alwala amma bai yi sunna ba, domin ya wanke inda ake so ya wanke amma bai da sunna. A jeranta sunan ka fara huska tukuna hannu sannan kai tukuna je kafa, to su kuma jera su haka sunna ne. Wa amma fada'iluhu, amma mustahabban alwala fa sab'atun, su kuma guda 7 ne. At-tasmiyatu shine farawa da bismillah,
wa killatul ma'i bila haddin da kuma kanancin ruwa, kar a yi su ruwa da yawa amma limitin ruwa kankani bila haddin, unlimited one. Me ake nufi da bila haddin? Kowa ya dibi dan kadan amma wanda zai ishe shi. Kadan da zai ishi mara kiba ba shine kadan da zai ishi mai kiba ba. Kun gane magana? Inda an ce kof guda ya zama da kai kana da girma, jikinka na da sau, kana da gabobi da yawa, kuma an ce kof guda, which means kowa kof guda. Sai sa kankani a wurinka ba shine kankani a wurin wani ba. Ka lura ko? To kowa ya dibi gwargwado abinda zai ishe shi, amma kankarancin ruwan bai da limit. Kun gane difference? To wakilatul ma'i bila haddin. Sa'an nan wa wad'ul inahi alal yamini in kana maftuhan. Abinda za ka yi alwallan da shi idan ya zama na budadde abu ne da ake sa hannu ciki a dibi ruwan, irin roba budadde ko kwarya ko kwanko, to ka ajiye shi ta bangaren ka na dama. Mustahabi ne. Mustahabi ne ka ajiye shi bangaren ka na dama in kana maftuhan, idan ya zama na budadde ne. Amma ya zama na buta ne wanda an rufe, kana juyewa ne, to lokacin sai butan ya komo ta hagu, ka yi ta juya ruwan hannunka na dama ya so kana wankewa. Amma abin ya zama na budadde ne, za ka yi ta diban ruwan ne hannun kake sawa, to ka ajiye shi ta bangaren hannunka na dama, ka yi ta dibowa da dama. Yin haka kuma mustahabbi ne. Wal gaslatu saniyatu was salisatu, da sake maimaita wankewa daya na biyu da na uku. Wato alwala so daya in ka wanke ko ina yanda ake so ka samu farilla. Amma idan kana neman ka samu fadila sai ka sake wanke duk wurin wankewa, ka wanke so biyu ko so uku. Sai sa repeat biyu ko ukun nan wannan mustahabbi ne, da sharadin na farkon ya wanke ko'ina inda ake so. Ku lura da magana. Idan ka diba na farko ka wanke ko'ina inda ake so guda, ka yi abin da ake bukata. In ka repeat na biyu da na uku ka samu ladan mustahabbanci. Amma idan ka dibi first one nan ka wanke baka samu ko'ina ba, har yanzu kana kan neman farilla. Wankewa so biyu dole ne don ya samu ko'ina. In so biyu bai samu ko'ina ba, ka kara na uku wani abu ne dole ne. A tabbatar da wannan gaba ko'ina ya samu ruwa lokacin nan ya cika. Sa'an nan kuma in dai ka samu banda shafa kai, shi so guda ne kawai. Wurin wankewa ana son so uku. Mun lura ko? Huska uku, hannu uku, kafa so uku, amma kai so guda. A shafa ya te, a shafa ya komo. Sai sa wuraren wankewa uku, amma wurin shafawa so nawa? Shine so guda. Shine sunnan alwala na annabi Muhammad. Kunne kuma so guda. Shi kunni ba na shafawa ne. Yasa shafawa duka guda, wankewa uku. Mun lura da kyau. Amma wankewan na biyu da na uku mustahabbi ne. Na farko shine farilla, da sharadin na farkon ko ina yayi mai yawon ku. Allah ya baka lada. An so ka kara, in ka kara a baka lada. Shi yasa repeat so biyu so uku, repeat kuma English ne, ko ba haka nan ba? Masha Allah. Malam Bahaushe, Allah saka maka da alheri. To, wa gaslatu saniyatu was salisatu, sake maimaita wanki na biyu da na uku. An so iza au aba bil ula, idan na farkon nan ya gama ko ina. In na farko bai gama ko ina ba, ya zama dole kai ne. To sa'an nan kuma idan kai so uku ka tabbatar da ko ina ta barwa, ba dama ka zarce kuma kai ne hudu. Akwai wa'idi shahidi daga hadisin annabi sallallahu alaihi wasallam, ya hana kada a zarce gaba fiye da uku. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana haka. Wal bada'u bi muqaddamin ra'asi,
sa'an nan kuma in za ka wanke huska ka fara daga magabacin kai, shine in ka zuba ruwan ka fara wanko shi daga sama ka zo kasa. Wani ya ɗebi ruwan ta kuma tun shi ma yake zubawa tukuna. To in dai ko ina ka wanke an samu abin da ake so, amma mustahabbi shine an so ka yi in kai akwai lada, shine ka zuba ruwan ta goshinka daga sama, ya so ka wanke ka zo kasa ka gama dukkan jikin duka na huskanka da ruwa. Shine madan albada'u bilme na walbada'u bi mukaddamin ra'asi, sa'annan wasiwak da kuma cin asawaki. Mun lura ko? To socks in za ka shafa socks ba, wanda ya sa ofin shi kan zai shafa su guda ne kawai zai shafa, kuma shafa sama shine wajibi, illa malikawa sun so ka gama saman da kasan ka shafa. In za mu yi magana bisa kan ofin sai na daga kafa na gwada muku, domin akwai aiki. Sa'an nan shafa ofin na da dokoki ba irin yadda mutane suke ta ba. Yanzu haka shi zai fito gida bai da alwala amma ya sa socks, da ya zo nan ya yi alwala sai ya shafa soksin shi. Malam baka alwala ba ka da alwala a ko alama, amma da yake karatun ya zo gaba saboda shi ya sa, amma dai yana da muhimmanci, bari mu gyara tun yanzu. Jama'a, uffin shi aka yadda mutum ya shafa, wa'anda malamai na gardama cewa socks ma uffin ne ko ba socks ba ne ko ba uffin ba ne. Ala hajji hal mu bar shi bisa kan socks ma uffin ne, akan haka za mu yi magana. Yana da dokoki. Na farko, kar ya zama da ya yage ya hude. Idan ya zama da ya yage ya hude, wanda girman hudewan wani bangaren na ana ganin fatanka, wani bangaren abin ganga soksinka, ba za ka shafa kai ba, baya halatta. Na biyu, ya kamata soksin nan ya koba zuwa inda ake bukatan ka wanke, shine kashin nan na kafa wanda ake kiran shi idon sauro. Kashi guda biyun nan ya kamata soksin nan ya kai wannan limit, sa'an nan za ka shafa. Sai sa masu sa socks kankani irin dan afuwa da ke siyawa karkashin kafan sunan, baya halatta gare su su yi baya halatta gare su shafa. Sa'an nan kuma ya zama maka dole ya zama na kayi alwalla sannan ka sa wannan socks. Kana da alwalla tukuna ka sa wannan socks. A lokacin idan alwallanka ya kare, to lokacin nan kana da dama ka shafa in za ka sake alwala. Amma in ba ka da alwala ka sa, to ba ka da dama ka shafa kai. Wanga alwallan ga dolin ka wanke, in ka cire tukuna nan gaba bayan ka wanke ka sa, sannan nan gaban za ka sake alwala kake da ikon shafawa. Wannan su ne nukta kadan da nake so in faɗi, amma akwai dokoki kamar guda 12 akan wannan matsala. Mun zo mu fira a kai, kar mu bata lokaci a ciki tun da mun kai wani. Jama'a ya yi wajiyan ko? To, Malam ya ce walbadau bil mukaddamin ra'asi wasiwaku da kuma cin asawaki. Cin asawaki yana daga cikin mustahabbai na alwala, da yawan malamai sun sa shi cikin sunnoni saboda hadisin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, laula an ashukka ala ummati la amartuhum bis-siwak, inji annabi Muhammad, inda kulli salati. Ba domin kar in ba al'umma na su shiga cikin kunci ba, in kuntata musu ba, da na hore su kowane sallah su ci asawaki. To wannan hadisi shine wayansu suka yi mai mummunan fahimta, sai ya zama yana da asawaki aljifin shi, sai ya zo cikin safo an tada sallah tukuna, sai kira asawakin ya gogoga bakin shi, sai kuma ya cire ya mayar, wai don annabi ya ce inda kulli salati. To wannan mummunan fahimta ne, rashin karban karatu wurin malamai ne wannan. Mutu ya karbi karatu wurin malamai baya yin wannan. Abinda manzo Allah ke nufi, a lokacin da za ka yi alwala ka ci asawaki kamin ka yi alwala, saboda kowane sallah sunna ne a yi alwala sannan a yi sallah. To amma ya halatta kana da alwala guda ka yi dukkan sallah, ya halatta, domin annabi Muhammad ya taɓa yin haka. To amma kana da alwala ba ka son ka sake, kuma kana da asawaki, da sallah ya kai sai ka cira asawaki ka goge bakinka, ka kurkure bakinka daga can wurin alwala, sannan ka zo. Ba wai cikin safun ne za ka cire asawakin ka goge, wani lokaci sai ka balle wani wuri kuma ka tada jini, ga kuma kai za ka fara sallah. Wannan mummunan fahimta ne, Allah ne ya iya mana. To sai gaba sai wani abu kuma
wallahu alam, Allah shine masani. Ku bar mu je gaba. Babu fara'idil gusli, babu da ke yin bayani akan farillun wanka wa sunanihi da sunnonin wanka wa fada'ilihi da kuma mustahabbai na wanka, abinda aka so ka yi. Amma fara'iduhu fa khamsatun, amma farillun wanka guda 5 ne. Anniyatu shine mutum ya kulla niyya zai yi wanka na janaba, in mace ne na haila, in na aihuwa ne na nifasi, in gawa za ka yi mawa za ka yi mishi wankan gawa, in wankan jima'a niyyan wankan jima'a, in na shiga makka niyyan shiga makka, in na shiga harami niyyan shiga masallacin harami, in na tawafi niyyan tawafi. Kowane iri guda daya ne wanka ta ibada, amma abinda ke bambanta su shine wannan shine niyya. Malam ya ce na biyu, wata amimul jasadi bil ma'i, shine mutum ya gama jikin shi ko ina ruwa ya taba. Niyyar nan cikin zuciya ko dai ka faɗi? A'a, ba za ka fada ba, niyya cikin zuciya ne, Allah zuciya yake kallo. Mutum zai kudurta abin shi a cikin zuciya. Abin da yasa aka koya muna na fadin nan saboda mu san me za mu sa cikin zuciyarmu. Sai yasa sai a rubuta a koya mana, muna yi muna amsawa. To daga shi kuma abin ya fita ta yawo. Niyya guda daya aka yadda ka bayyana shine niyyar aikin haji, labbaik Allahumma al-hajja. A lokacin da mutum ya dauki harami, to niyyar aikin haji kan ya zama mishi wajibi ya bayyana kamar yadda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma sauran duk wani aikin ibada, anniyatu ma'alluha al-qalbu, niyya mazauninta ita ce zuciya, inji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To wata amimul jasadi bil ma'i, bayan niyya farilla na biyu shine jikin duka ya gamu da ruwa, ko ina a cikin jikinka a tabbatar da ruwa ya kai wurin. Waddalki jami'il jasadi, sannan kuma goggoga dukkanin jiki duka baki daya, ko ina a jikin bayan ruwa ya shige shi, sannan kuma ko ina jikin kuma ka goggoga shi. Malam, ko da ba hannunka bai kai bayan ka, amma wani kyalle za ka sa ka jika ka gogawa, in soson ranga ne za ka sa ka tabbatar da jikinka ko ina ruwa ya taba, sannan ko ina a jikinka kuma ka goga, don ana son ruwan ya shiga cikin fatan ne karkashin gashin jikin mutum. Allah sa kula lura da abin da ya sa muke magana ka. Wal fauru, shi ma yi da gaggawa, bi ma'ana in ka fara wanka ba za ka saya ba har kai ka kare. Wata alilu sha'ari, da kuma sassefe gashi, shi kuma farilla ne a cikin wanka. In kana da gashi da yawa, in ka zuba ruwan dole ne ka sa hannunka ka sassefe shi. Saboda haka mata da suke yin kitso, wanda yake daure gashin duka, wanda sun sa zare ne suka nade shi tap tap tap, to lokacin da za su yi wankansu na haila dole su kwance wannan zare, su tabbatar da ruwa ya shiga cikin gashi na. Amma in sun sa zare ne irin sun dan kakkama shi, ana layi na tsakani, gashin ruwa na iya shiga, to bai zama dole ba, amma dole ne su kama kan inda gashi yake, su jajja shi, su ga kamar kowane ciki ya samu ruwa, ko sun dibi kuma su zuba hakan ganga. Sa'an nan kison da suka yi da kiso wanda na gashi zalla suka yi, ba wanda suka kara ba. Idan wankan haila ne ko shi ma an so a kwakwace shi, amma wankan janaba ne in an dibi ruwa aka zuba kai aka tabbatar da ya sauka ciki, to wannan ya isa. Saboda janaba abu ne da yake ya takarrar, yana yi wa kowane dare wannan abu ya same ta, amma haila ya same ta yana take wani lokaci kamin ya sake zuwa kuma. Kun lura da difference ko? To amma matukan dai irin wanda ana yin zaren nan, a ronu zaren ya dullube gashin nan duka, to shi kan ba mafita sai dai an walwale shi. Sai sa ruwan ya shiga cikin gashin nan farilla ne. In bai shiga cikin gashi ba, an bar farilla, ba a yi wanka ba. In ba a yi wanka mai kyau ba, ba a yi sarki ba. Wanda bai da sarki bai da sallah. Wa amma sunanuhu, amma sunnonin wanka fa arba'atun, guda 4 ne. Gaslul yadayhi awwalan, shine ya wanke hannayensa da farko tukuna, ila ko aini zuwa wuyan hannu,
wal madmadatu da yin kurkuran baki, wal istinshaku da kuma shaka ruwa, wa masihu sima'il huznaini da wanke ramukan nan na kunni, fatan gada ke baya, ramin da ke shigan nan ka sa yasanka da ruwa ciki ka goggoge ya zama da ya sauka, amma ba za ka dibi ruwa ne hakan ganga ka yi hakan ga da kunninka ba, a'a wayan su wayan dibi ruwan kai ka cika ruwan hannunka amma sai ka yi haka, ka lura ya so ruwan ya shiga ciki sai ka sa yasanka ka goge, amma ka dibi ruwa in ka yi haka ruwa ya shiga cikin kunninka ya kawo maka ciwon kunni. Addini bai zo ya kawo maka punishment ba, addinin mu sauki ne, Allah shi ne masani. Wa masu simahil huzni, shi yasa kaga nan gaba da bai ce da wankewa bai ce da shafa ramin kunni uznai ko. Wa amma fada'iluhu, amma mustahabbai na al-ghusl wanka fasittatun guda shida ne. Al-bad'u bi izalatil adha, shine mutum ya fara kama ruwa ya guzar da duk wani najasa an jasadihi gabarin jikin shi. Summa ikmalu a'da'il wudu'ihi, sannan kuma ya cika sauran gabobin na alwala duka da wankewa. Wa gaslul a'ali qabla al-asafili, sannan ya fara wanke saman jikin shi sannan ya zo kasa. Kun lura? An fara wanke sama tukuna sannan a zo kasa, kuma saman ka fara daga sama ka gangaro, shine ka fara daga nan ganga, bayan ka wanke kanka so uku, kuma wannan wanke kai a gama da wuya duka baki daya ya shiga ciki so uku. A wurin alwala ba a shafa wuya, wayansu suka yi alwala shi sun dibi ruwa kuma sun yi hakan nan ga wannan bai gano karko ba, amma wurin wanka daga wuyan ga zuwa sama duka sunan shi kai, ka wanke shi duka so uku ka sissefe gashi, sannan sai ka zuba ruwan kafadanka na gefenka dama ya gangaro zuwa kugunga, ka goggoge gaban da bayan, sannan ka zuba hagu shi ma ya zo zuwa kugunka ka wawwake, sannan ka komo damanka daga kugu zuwa cinya, ya so ka gangara zuwa kasa, ka sissefe yasosin kafanka ka wanke karkashin kafanka, ka kuma komo hagu kai hagu. Wata silisun ra'asi bil gasli, da ukun ta wanke kai shine a wanke kai su uku. Wal bad'u bil mayamini qabla al mayasiri, a fara wanke dama dama kamin a wanke hagu hagu. Al mayamin jam'i ne na yamin, ka lura, al mayasir kuma jam'i ne na saboda shi an wanke dama dama tukuna hagu hagu. Wakilatul ma'i ma'a ihkamil ghasli, da kuma kanancin ruwa a wurin wanka tare da inganta wankewa. Ba so ruwa da yawa ka yi barna, amma ruwan da za ka dibi kuma ka tabbatar da ya ishe ka ka wanke komai, shine al'ikam din, ka yi shi bisa kan inganci. Sai gaba babu tayammumi, domin na so mu kare littafin nan, babi da ke yin bayani bisa kan taimama. Walittayammumi fara'idun wa sunanun wa fada'ilun, taimama yana da farillai, yana da sunnoni, yana da mustahabbai. Fa amma fara'iduhu fa arba'atun, amma farillun taimama guda hudu ne. Anniyatu, na farko shine kulla niyya, wa hiya an yanwiya istiba'atas sala, shine ya kulla niyya zai yi taimama don ya halatta mishi sallah. Ku ji da kyau, rashin wani abu zai sa ka yi mai menene abin da karsa za ka yi taimama, ko kuma wani abu ba ruwa ko ba mai, ko ba ka da lafiya, ka lura ko rashin ruwa, ka yi akwai ruwa amma ba ka da lafiya, ya ba ka dama ka yi wani abu ka yi taimama, amma za ka yi taimama za ka yi niyan taimaman gada za ka yi don ya halatta maka ibadan da za ka yi. Wannan ibada sawa'an sallah ne na farilla ko nafila ko duk abin da ba ka yi ya kai sai kana da alwala. Misalin taba alkur'ani mai girma, ga alkur'ani ajiye kana son ka doki, ba ka da lafiya ba ka yi ya kai alwala sai ka yi taimama ka doki, ka lura ko? Lafiyan kalau amma ba ruwa sai ka yi taimama ka doki, haka sallah, haka kowane irin abu.
don haka malam ya kawo mana niyya a nan sai ya ce an yanwiya istibahatar sala zai yi wannan niyya ne don ya halatta mishi sallah li'anna tayammuma saboda ita taimama asalan la yarfa'ul hadasa alal mashhur akan zancen da ya fi shahara bai dauke maka karin da ya kama ka. Me ake nufi da wannan? Idan mutum yana da janaba sai bai samu ruwa ba zai taimama, sai ya yi taimama ya yi sallah, janaba ya kare? In ya samu ruwa sai ya yi mai? To ashe taimaman bai dauke maka mai ba, amma ya baka dama kayi wani abu yawwa. Kun lura da difference? Aha, inda ce taimama na dauke ma mutum kari, which means in kai taimama da janaban kuma yayi wani da ya tafi. Sabani wayanda suka ce taimama alwala ne. Taimama ba alwala bane, yana maimakon alwala ne, amma ba alwala bane. Kamar yadda yake kuma ba wanka bane. Yawwa to. Allah mutum karin da ke tare da shi, wata amimu wajhihi wa yadayhi ila aini. Da kuma gama waj'ihi dukkanin huskansa waya daihi da hannayensa ila aini zuwa wuyan hannu. Bari irin gamawa zai yi da shafa, shi ne zai shafa huskan shi duka ya kuma shafa hannun shi zuwa wuyan hannu. Na taimama shafawa zuwa nan shi ne farilla, idan ka wuce nan ka zo sunna, amma ba dole ba ne. Wadda rabatul ardil ula ko kuma wa darabatul ula ko da bugun farko wa sa'idu tahir da kuma kasa wanda yake mai sarki. Ma'anan bugun farko shine hannunka ya buga kasa da farko, farilla ne in za ka yi taimama. Sai sa ga taimama simple, na yi niyyar zai taimama don ya halatta mini sallah ko kowane irin ibadan da ba a yi sai da alwala. Ka lura ko shi kenan bismillahi sai ka doki hannunka ka buga kasa hakan ganga. In ka doki hannunka ka buga kasa sai ka karkame shi very light one. Sa'an nan sai ka shafa fuskanka hakan ganga. Sai kuma ka yi haka hannunka ka shafa nan, haka hannunka kuma ka shafa nan. Bugun so guda ka kare taimama. Abinda ake so cikin taimama na farilla ka samu, amma in ana son a kara sunnoni da mustahabbai to wannan sai ka sake bugu na biyu, sannan in kai haka sai ka zo da hannunka haka zuwa nan, sai ka komo da shi ciki kuma, sa'annan ka zo da shi kuma zuwa nan, sai shi kuma ka komo da shi ciki kuma, magana ya kare. Shi sa wannan ya zama bugu biyu kenan. Bugu na biyu sunna ne, amma bugun farko so guda shi ne dole. In ka gama fuskanka da shafa, ka shafa hannaye ka zuwa nan, taimama ya kare. Don kama wurin tiles ne. Kai mun zo mu fira duka, ba fira kan, ba taimama bisa kan tiles, ba yi bisa kan simintin da aka shafa, simintin da aka plasteri, ba a taimama kai. Ba yin taimama kan tabu, ba yin taimama kan kiyawa, sai dai da kasa ko abin da ya asalin shi kasa. Yanzu nawa zan ansa ne? Ba a yin taimama bisa kan komai sai kasa ko abin da yake asalin shi kasa, sai sa dusi kasa ne. Dusi asalin shi wani ne? Kasa ne. Amma kan kiyawa ba za yi ba, ba za yi kan kuma tabu ba za a yi kan siminti da aka shafa ba za a yi bisa kan tiles, menene sunan shi, shimfidan daki, duk ba a taimama bisa kansu. Ba a taimama kan karfi, ba a yi taimama kan dashboard mota, ba a yi. To jama'a kuma mu yi karatu, wanda ke da tambaya ya rubuta ya bayar gobe mu karanta, kar mu bata lokaci a cikin nan. Ala ayi hal, wadda rabatul ula da kuma bugun farko wasa idul tahir da kuma kasa mai sarki. Kasa mai sarki nan bi ma'ana kasan da za ka yi taimaman da kan shi ya kamata ba wani abu kai, babu najasa a kai, ya zama abu ne mai sarki. Su iyayenmu da suka kula da addini kwarai da yawansu suna da dan garin su na taimama,
in girma ya kai gare su sun sa cikin wani abu su daure, suna da wani board hakan ganga da suka ajiye, in wani abu ne ce su zuba ciki kawai su sa hannunsu su yi kayan su ajiye, in wani ya zo ya gan shi da shi ce wai mai safi ne, wai na buga kasa. Allah da ya ji tausayi mai bashi ni na wani shi wa huwa kullu ma sahida ala wajhi al-ardi, abinda aka ce sahidu tahir kasa mai sarki shine duk abinda ya daso daga saman kasa kowane irin nauyi min turabin, imma kasa ne aw ramlin ko rairayi ne aw ramlin ko rairayi aw hijaratin ko dusi aw sabhatin ko kuma kasan kanwa aw nawi zalika ko abin da ke kama da wannan. Unguwan da yake unguwan kanwa ne ko ina kanwa ne, to wannan garin kanwan da dunkulallen shi da komai zai yi ka buga hannu kai timama da shi ba komai. Mun gane magana. Mai tambayar dusi ai ya ji maganar dusi ko ba haka nan ba. Rairayi za ka yi, sabuwa za ka yi, duk abin da yake kasa ne amma ya zama mai sarki. Wa amma sunanuhu, amma sunnonin timama fasalasatun guda uku ne. Tartibul mashi shine jeranta shafa wannan da za ka yi, ka jeranta su fuska hannu. Wa mas'u min al-ku'i ila al-mirfaki, da shafa hannu daga wuyan hannu ka zarce zuwa gwiwar hannu, wannan sunna ne. Na gaya muku farko zuwa daga kada shine mai farilla, ka zarce daga nan ga har ka zo ka kai gwiwa, to wannan sunna ne. Wata jididul mai darbatul yadaini da kuma sabanta bugu na biyu. Na gaya muku bugun farko shine farilla, in kai taimama ya kare, amma ka sake bugawa daya ka shafa fuska, ka buga na biyu sannan ka shafa hannu ka je nan ka komo, bugu na biyun nan sunna ne. Wa amma fada'iluhu, amma mustahabbai na taimama fasalasatun aida, shi kuma uku ne. At-tasmiyatu shine ka fara ka ce bismillah, wal bada'u bi mashi zahiri yumna bil yusra, ka fara wanke bayan dama, ka fara shafi bayan dama da hagu. Shine in ka buga hannunka za ka shafa bayan ka kakkabe na hagunka ya shafa bayan daman tukuna, sannan ya komo ta ciki, sannan damanka ya shafe bayan hagu, sa'an nan ya komo ta ciki. Ka startin shi ta haka nan mustahabi ne, wannan kuma an so ne. Summa bi batini ila akhirihi, ka fara da baya sa'an nan ka zo zuwa ga karshe, al'asabi'i karshen yasa. Don shi idan ka sake bugu na biyu wanda kai na sunna ko na farko, in ka buga kana son kai duka, sai hannunka daman ga yayi haka, sai ya fara daga yasun ya zo nan, ya kuma komo zuwa karshen yasa, sannan kuma ya bi haka ya je ya kuma komo zuwa kuma karshen yasanka. Wannan ka samu ladan mustahabbi, ka cika timama daidai wa daida. Wa masjid yusra misla zalika, da kuma shafa hagu kamar yadda ka shafa dama. Wallahu a'lam, Allah shine masani. A wannan za ku dakata da karatun yau insha Allah. Gobe akwai, ina da tafiya gobe, zan tafi Den Haag zawiyatul wahdaniya, gobe za mu ajiye tashi insha Allah, saboda kishirwan ku bacewa ku fito da sauri, don haka gobe ni ba zan fito ba, amma malamai sun zo sun yi muku karatu, abin da Allah ya sauke musu sun gaya muku insha Allah ta'ala. Don haka gobe ni ba na nan. In kuma kun fito bayan lasar kamin 6 o'clock, lasar ne ya yi 6 ko? A to wannan ba zai yi ba, don ni 6 na barna. Da kun fito bayan zafa to da na ce na zo mu, amma malamai sun zo su yi muku karatu insha Allah. 6 o'clock ni na barna, domin 8 o'clock muke da tashi daga Den Haag na zawiyatul wadaniya, in Allah ya kai mu gobe lafiya.
malama mai tura zai je karatu to Allah ya saka muku da alheri. Menene tambayar ka? Da na ga kana nuna mana yadda ake shafan kuma abubuwan hannunka. Shi yasa me kake so yanzu? Ina so a mana bayani. Agogon ba daman ba agogo kai. Dama ba agogo kai. Shi yasa me? Kai ka bar agogon ka shafa. Mutum zai ce ma abin da ya kamata ka tambaya ne ya cire agogo an cire zobe. Mun lura ko akwai zobe hannunka ka cire akwai agogo hannunka ka cire. Wannan ne abin da za ka tambaya ba batun akwai agogo hannuna ba. Akwai agogo hannuna ba. Ina tambaya gani da batun mace za ta yi wankan janaba. Za ta yi wankan sarki. Zuwa da gashin ta ba wani zari kai. Zuwan da sai za ta yi ma iyayen mu mata. Wasu daga iyayen mu mata wasu kuma da yaran mata. Wanda ya zana yi kiso wurin awa 3. An kare gashi wani gashi kan gashi. To muna samun matsala da yaran makaranta da jirgin idan janaba ya same su dole ne a fidda gashin kakkaf su yi wankan janaba. Na farko ina yi wa iyayensu nasiha da su ji tsoron Allah, su tarbiyyatar da yaran nan bisa kan addinin annabi Muhammad, su bar su saba da cewa su musulmi ne, sa'an nan kuma akwai wani abu gaban zuwa gare su. Wannan abin da ke zuwa gare su nan zai zo ya zama musu dole a rayuwa lokacin da suka balaga za su ga al'ada. To wannan wanka kuma yana bukatar a kwance gashi na. Don haka kar a saba musu tun suna yara da wannan. Al'ummar annabi Muhammad, kar ku saba musu tun suna yara da wannan. Once in the world, occasionally sallah na zuwa kin yi mata kin cire in tana zama budurwa kina kwanci kina avoid, tana zama budurwa kina avoid, da ta dan wani kai shekara 11, 12 ki saba mata da hijabi. Ta saba da wannan. Wanda ta saba hijabi na ruwanta da abin da ke kanta, wa za ta gwada mawa abin da ke kanta. To amma su ma iyayen ba su ji ban magana ba tukuna, su ma ba su ji magana ba su daina wannan abu ba. Abin da za mu gaya musu idan su yi wanka in ruwa bai shiga cikin gashinsu ba, wankansu bai yi ba. In ba su yi wanka ba kuma ba su da sarki, in ba su da sarki dukkan nauyin ibadarsu Allah bai karba. Saboda shi su ji tsoron Allah, su san kamar ibada ce, lahira ke gabansu. Wannan kiso da wannan kare gashi da suke yi, wani buki ke gabanta ta je ta yi ta kare kawai ta cire ta ajiye, magana ya kare. Amma ta mai da shi kanta wai don ta spend 2-3 hours sai tana son ta bar shi 3 days 4 days, wani ta bar shi wata guda, wata ta bar ta fiye da haka. To yaya suke yin wanka in al'adarsu ya kama su? Ruwa sauka cikin gashinsu, to tabbas ba su yi sarki ba. In ba su yi sarki ba kuma ba su da sallah. Duk wani abin da suke yi na ibada Allah baya karba, bal mala'iku suna sine musu. Sannan kara gashi da kanshi a tafishiya na kara gashi addini ya hana. Hadisi ya zo karara la'anallahu alwasila wal muwasal. Allah ya sine ma mai artificial da wanda ke sawa da wanda aka samu. Allah madaukakin sarki ya sine musu. Hadisi ya zo karara masu sa irin waɗannan gashi suna daga cikin sababin kawo wahalar duniya a dauke ma al'umma ruwan sama. Abin da za ka yi ya sa a kiyin hadari, ka san abin nan ba karami ne ba a wurin Allah madaukakin sarki. Don haka muna musu da nasiha da su ji tsoron Allah, su sani destination su shine kabari. Abinda za su yi kyau su sira shine sallah. Idan sallah bai kyau ba to problem suna da yawa, domin su duk wani abin da ba a son a fadi sai dai ba su samu labari ba. Bakin su bai shiru, butulci gashi nan iri-iri nasu ko ina aka bi sai kaga kamar inda suke zubewa ya fi yawa. Mai kyau da za a ji tausayin su a duba a yafe musu nan shine sallah. In wannan kuma baka da sarki baka da sallah, sai sa me yazo ranar tashi kiyama ta zo zero. Allah ya kiyaye. Wannan shi ne abin da zan gaya musu. Masu tambayan nan ku zana gobe shi mu Imala Abdullah. In ba ka nan ba kuna cross karatu. Ba to ni ba zan tambaye ka. Farillan taimama nawa ne? 7. Kaji ko? Na tambaye taimama ya ce 7, yanzu mai rawar kare.
karatu ya fita cikin kanka yanzu gano kaji ko an tambaye farillan taimama kaji kana cewa 7 inda aka na alwallah ka ce 25 ke to yi tambayin ka mu kulle tambayin da sai ka yi niyya ko wankan ramadan ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمه انك انت